to gani tare da Sheikh Nazifi Al-Karmawi anan Abuja bisa wata ziyara ta musamman da ya kawo Sheikh Nazifi yi mana bayani kai dai kusan ko wanda bai taba zuwa wajenka a Kano ba yana ganin ka kafafen sada zumunta kana wa'azi me zaka ce ga dimbin mutane waɗanda suke ganin irin ayyukan da kake Alhamdulillah As-salatu was-salamu ala Rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala Ina gode Allah kuma abubuwa dai babban abin nema shine sadar da sakon Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma kamar yadda shehu faɗa ina nayi barna bare mata kuma Rasulullah fa khudu kuma na ku fanta kuma abin da Annabi bai ce Abu Bakar Abu kaza ba kyau ba to ba ruwan mutum da kai shi abinda annabi nasi ya ayyana abu kaza ba kyau a bari to shine karo ne yanzu saboda haka kullum kokari da yaya za a yi bayan Allah musulmi su gane koyarwa kawai shi yasa ba ma wai gegaran ko zagi ko wani magana a koyarwa abinda muka gada da abinda ake yi shine muke so ɗan uwa kuma su fahimta in addini ya sa gaba da abinda annabi ya zo mana da shi da abinda muka gada daga kabirin alkabirin daga annabi alaihi salatu wassalam duk irin waɗannan nukudodi muhimmai da ya kamata koyewa jawa musulmai su kula da su to shine gundarin abinda muke damuwa da shi a kula da abinda ya shafi addini na ibada da abinda ya shafi mu'amala ta al'ada da abinda ya shafi mu'amala ta rayuwa da zamantakewa wannan shine babban dadin komai ya dadi to shikenan to wannan kuma baya yiwa sai da masu kama hannu shine masu karkake ruhin bayan Allah ba fushi ba asada ba zagi ba cin mutunci da koyi da dabi'o'in manzon Allah annabi a tarihi bai taba zagin wani ba bai taba sukan wani ba bai taba duka ba ko dabba annabi bai taba duka ba bai taba cin mutunci ba ko da an ci mutuncinsa to ba yadda za a yi mutum ya samu nasara yana mumini sai yayi koyi da annabi ko zai iya duba a kwatanta lam yaqa alayhi salatu wassalamu ala irdi ahadin minan nasi walau waqa ahadun minan nasi ala irdihi ko wani ya amka masa shi ba shi sa ji wani zagi wani inde muni fa mu dai a gane koyarwar annabi mu dora mu akai mu tafi akai mu sadu da Allah lafiya wannan shine da fatan kuma Allah ya mana haka sannan kasar mu Najeriya Allah ya agaza mana zabe ya zo Allah ya zaba mana alkhairi mu koma ga Allah abinda aka yi na da Allah mun tuba mun ban maka komai Allah da kasar nan Allah aka ki a barwa aka yi zabin to an ga abinda aka zaba ko to Allah mun tuba mun kama kafa da annabi Allah ka zaba mana mafi alkhairi damuwar mu Allah ya fi mu sani Allah ya kauda ita da albarkacin manzon Allah albarka sahabban sa albarka Allah sa albarka shehu Tijjani albarka shehu Ibrahim yawa shi Nazifi Al-Karmawi kwanan nan na ga wani albishir da kai da abun da ka faɗa wanda ya yi yawo a yanar gizo sosai ban san ko kwanan nan ka yi shi ba amma ni kwanan nan na gani cewa duk wani batijani Allah ya karɓe shi ya yi shahada ne ya kike nufi da wani abun da ka faɗa ga wanda ba su fahimce ka ba fahimtacce ne zance ai duk batijani ko da kamar wayannan tijana da aka kashe mana a hanya ko kaga ai hanyar Senegal kaga sun yi shahada to sai kuma na bude abin dan ko za a iya ganewa shi batijani ko a ɗakin sai kwanta mutu shahidi ne saboda kawai a cikin aikin da ake na shahada ne kullum batijani cikin la ilaha illallah kullum ba wata awa da ya tashi ba la ilaha illallah ko bata ja ne kullum wakakke ne da zunubi da kamar sanan uwarsa ta haife shi saboda duk abin da za ka yi na kwakyariya tunda mu masu zunubi ne idan ka yi cikin daren nan gari na wayewa za ka yi sigifari ka zama ta tas in ranar ta yi abin duk da za mu yi daren na yi za mu yi mu zama ta tas to duk wanda ya zama a haka mutuwa ta same shi shahidi ne ka san ita kalmar la ilaha illallah ba ta isa inda mutum zai lafaza ta ya kwana 100 bai kuma yi ba amma yana kan imani da tauhidin Allah mutuwa ta zo mai ya shahada Allahu ya cika da ita Allahu mu ba mu ai faranan mu ne sai da ko mun ya ce bai gane ba to zai gane domin Allah ne umarce mu da mu zantar da nemar Allah amma bi ni'matar rabbika hadis wa ta'dis bi ni'matillahi shukrun na fada na fara fada duk
tabbati dana inna duk mutuwa ta riske mu mu shahada wa a to dai shine zuke duk wanda yake so ya ci wannan ribar ya mika waya shiga ya zama dan tijaniya eh to wannan kuma baiwa ce ta Allah sai ko sa'ada ce ne ai dan dabara ce ya mike da kowa ya zama batijaniya ba wanda zai tsaya amma da yake mai korowa na arziki shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi yake koro su zuwa da'irar sa ba wani batijanin da zai shiga dariƙan nan ba tare da sa hannun Annabi ko ba wanda zai ki dariƙar tijaniya a kore shi ba tare da sa hannun shedan ba dari da shakawa dari da unasan an dariƙar tina wanda ka gani anan inayar Allah shi ba dabara bace mun gode Allah Allah kuma ya ban mu ciki Allah ya kashe mu ciki alƙiyama Allah ya tashi tashi mu Allah ya tashe mu ciki almajiran shehu tijaniya Sabiya mai a ƙarshe Sheikh Nazifi Alkarmai me yasa baka raddi komai da martani ga masu sukar wasu abin da kake faɗa eh to ai ba shine a gaba na ba ni kawai kamar da na gani zama a zauren koyar da karatu kawai shine ni a gane kawai ni koyarwa nake ba raddi ba dan aka ce za a yi raddi kuma ai ba za a yi aikin ba zagi kuma an zage ka ko an ce baka iya ba ba kanka faro ba ba wanda iya sai Annabi sallallahu alaihi wasallam idan nayi fatawa wani bai gane ba yace nayi kuskure to kuskure a gurin mu girma ne kuma idan nayi na dace nayi daidai ina da lada in nayi lada biyu in nayi kuskure ina da lada daya amma da ban yi ba ba Shi ne zai fi mun gode kwarai da gaske. Masha Allah, Assalamu alaikum.